Lesu TV Gombe. Nake gayawa ba ga yi fresh ba da gemu nake gayawa normal na ai amma har ka zuwa da ni ai kai yarinyar nan ko wata ɗaya ba mu yi da shine ai wannan ai Amina za ta yi aure kai baka ji ba ai sai kai ka zama first man ko wai normal alias da amana kai ma ka san ai ana tare Yes. ga tike fa ya ne to kai mutumi na kana nan ma kuwa kai wallahi ina nan ku dan buɗa mun wala kai nan kai me labari ne kai ba abun al'ajabi ba ya karewa duniyar nan. me faru Ina zaune a jikin masallaci kawai sai ga wata mace mai ciki ta zo za ta tsallaka lambatu. Kawai ta zo za ta tsallaka lambatun nan tana da katon ciki haihuwa yau ko gobe. Kawai ga ɗan cikinta yana cewa baba ina kwana. Abun ya ban mamaki fa. wai Na yi mamakin abun nan sosai. Sai wata take cewa nake tambayin matan ya na jika wani ɗan cikinta ne ke magana. Sai take cewa wai ya ga na yi kama da babansa ne shi yasa yake gaishe ni. tike anya Baba ya abun mamaki ba zai kare ba. Ka san abun mamaki da yawa yake. Zuwan mu Kano mun je tasha an mana lodi. Nake gaya maka mun fito ashe direban ka daga fitowar mu ke da wuya har ya mutu. Muna ta tafiya ba mu sani ba mu fa sai da muka zo da aka zo za mu sha mai man ya kare. Mun shiga gidan mai ana tambaye direba na nawa za a matsa mana. Direba shiru ba magana na nawa za a matsa mana. Ana taba shi aka ga mutumin ka ya fadi ashe har ya mutu tun a cikin Kano. Har ya san kare. mu wallahi gayi nan duk kun bi kun raina mutane waye wallahi Baba ya naga kana gyara wandon ka ne ka. haba yanda ka sallame ni nan ba dole mai ta zuje na sun ce ba sai an ji man Saboda me ne ke faruwa ne? ban ci da zama ba bari Gugu ga sai ka ɗauko layin da aka wuce kenan. Zan shiga gida. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV, Lesu TV Gombe, Gombe.